Ganin Shehu Tijjani ya ga Annabi, wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Wallahi Shehu Tijjani ya ga manzon Allah. Ganin nan kuwa a bangare biyu, ilimi yana tabbatar da ana ganin manzon Allah ido da ido. In aka dawo bangaren karama kuma, karama dama shi yana cikin kawariqul ada, ba dole sai hankalinka ya dauka ba. Mu kuma a gurin mu Maulana Shehu Ahmadu Tijjani kudubi ne, shugaban waliyai. Saboda haka ta hanyar karama zai ga manzon Allah, kuma manzon Allah ya bashi sako, kuma abubuwan su tabbata. Wannan min yadda da wannan min yi imani, kuma ba mu neman kowa ya mun tirsasa masa. In Shehu Tijjani ya ga annabin, aya zaka jawo mana, hadisin zaka karanto mana, haba rantsaran sai zaka cika mu da shi ba. Rantsuwa in ta kai cikin carbi, in ba aya ƙarya ce. Da haka kakka ɓata wa kanka lokaci. Shehu Tijjani ya ga annabi, Shehu Tijjani, to bari mu baka amsa, duk da ya ce wai ai a ilmance zai yi a ga annabi. To abin da muke tambaya ka, wani ilimin na addini ko na sufanci? In dai ilimin addinin musulunci ne, to malaman musulunci sun tabbatar baya yiwa a ga annabi a zahiri. Hafiz Ibn Hajar ya faɗi wata magana mai ban ƙayi, ya ce a yau ba zai yi wani ya ga annabi a zahiri ba. Kun san saboda me? Yace idan wani ya ga annabi yau a zahiri, to ya zama sahabi. Da haka sahabbai ba su kare ba. Saboda me sharaɗin sahabi? Ka ga annabi kai imani da shi, ka mutu akan haka. To amma ko su ba mu taɓa jin sun ce Shehu Tijjani sahabi bane, kuma sun ce ya ga annabi. Ai in Shehu Tijjani ya ga annabi, to da shi da Abubakar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Umar ɗaya ne, sahabbai ne. Da shi da Sa'adu da Talhatu da Zubairu da Anas da Abdullahi dan Abbas duk sun zama ɗaya. Saboda sharaɗin sahabbantaka kai imani da annabi.